al'amari Shehu Abdullahi, sai dai Allah sai dai manzona. Harshani Shehu Abdullahi, jama'a sai dai Allah sai dai manzona. Baba Madugu uban tafiya, saninka ya zarce tunanina. Muridai mun samu Allah sauki, wane mutum albarkacinka ne murabbina. Tun samu Allah hakikanin gaske, karamominka ne murabbina. Yaya zan yi a san ka mai Kano, aiko na faɗi ba za su gane ba, gara na yi shurun. Allahu la ilaha illallah, Shehi mai Kano. Allahu la ilaha illallah, Allahu wa Allah. Tun ba yau ba na so mazance na, amma jama'a sun kasa fahimta na. Ba su fahimtan ka Bashari. Soyayya mai Kano nake talla, amma jama'a sun kasa fahimta na. Wane mutum ma'abocin Shehu maga Allah, sake ninka tajallanka akan halshe na. Waye ya dora ba ka sauke ba, baba waye ya sauke ba ka dora ba. Namijin duniya baban yaku, ka sauke nasu namijin Allah. Kai ka dora naka har yau tana nan. Yaya zan yi a san ka mai Kano, aiko na faɗi ba za su gane ba, gara da shuru. Allahu la ilaha illallah, Shehi mai Kano. Allahu la ilaha illallah, Allahu wa Allah. Ashe annabi ne ya sake launi, ya zama Tijani ba a gane ba. Shehu Tijani ya sake riga, shi ma ya dawo Barhama ba a gane ba. Shehi Barhama ya sake launi, shi ma ya dawo mai Kano ba a gane ba. Karamomin nasa ya ninka su, kai wa'yansu ma sai da ya maimaita. Karaman da Shehu ya yi a Kaula, ai malam mai Kano ya maimaita. Karaman da Shehu ya yi a Makka, ai malam mai Kano ya maimaita. Karaman da Shehu ya yi a Ghana, ai malam mai Kano ya maimaita. Karaman da ya yi a jirgin sama, kai ai Shehi mai Kano ya maimaita. Karaman da Shehu ya yi a Kano, kai ai Shehi mai Kano ya maimaita. To yaya kake na baba mai Kano, aiko na faɗi ba za su gane ba, gara na yi shuru. Allahu la ilaha illallah, Shehi mai Kano. Allahu la ilaha
shine katimiya ya musu wato samun Allah hakikanin gaske ma'abocin shehu maka Allah akwatin shehu kai ka kulle shi dole ma'abocin shehu zal hakika kai ne karnin shehu kai ne aiki shi yaya zan yi su san ka mai Kano aiko na faɗi ba za su gane ba gara na shuru Allahu la ilaha illallah baba mai Kano Allahu la ilaha illallah Allahu wa Allah da na ce baba ke da katimiya mai musu na ganka kana motsi ka lura da aura dan wazifa ai jauhara ita take cika shi ku komo ka hadayan maulaya shi ma ai jauhara ita take cika shi shehu ya sallami almajiransa amma fa bai ba su wasika ba da ya kai sallamar murabbina shehu ya rubuta wasika ya mika mai ya ce inda na je na ɗauki kayanai baba ka je gurin ka ɗauki kayanai to a raudan shehu tijani kenan gurin ya je ya ɗauki kayanai ma'abocin shehu maka Allah ka kure mallakar hankalina matattarar hadarorin shehu baba ka kure mallakar hankalina yaya zan yi asar ka mai Kano aiko na faɗi ba za su gane ba tare na shurun Allahu la ilaha illallah shaihi mai Kano Allahu la ilaha illallah Allahu wa Allah mai Kano ka kama da barhama wurin sifofi har da halaye mai Kano ka kama da barhama wurin mataye har da ƴaƴaye mai Kano ruhin shaihi barhama da kai barhama yake motsi kar da ku jaza na baku hujja da baba barhama yake motsi shine ruhil jami'il halki domin shine tajallin shehu tijani yaya zan yi a saka mai Kano aiko na faɗi ba za su gane ba sai sane shuru Allahu la ilaha illallah baba mai Kano Allahu la ilaha illallah Allahu wa Allah mai Kano ka cika bawan Allah wallahi tun babu Abu Bashari mai Kano ya cika sirrin Allah wallahi tun babu Abu Bashari mai Kano ya cika waliyin Allah kai wallahi tun babu Abu Bashari ya cika ya isa ya tumbasa wallahi tun babu Abu Bashari inda ka kai ka tuke a cikin sanin jallo a nan wasu suka soma nazari ya tattara
bayyanar da begena. Ni ne na ku Saidil Bashari mai faɗar kai almajiri Shehu Tijani. Makama ya zanyi a gane mai Kano, aiko na faɗi ba za su gane ba sai sanai shoro. Allahu la ilaha illallah, Shehi mai Kano. Allahu la ilaha illallah, Allahu Allah. Allahu la ilaha illallah, Shehi mai Kano. Allahu la ilaha illallah, Allahu Allah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah alayhi salamullah. Don neman karin bayani sai ka tuttubi wannan waya 0244-227259. Allah ya samu dace, na barku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Melore kai komai.